barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu a yau muna muku jawabi ne akan wani babban sirri wanda aka jima ana tambayar mu. To insha Allah yau zamuyi jawabi akan sa kuma zamu gabatar muku da shi kamar yadda kuka sani. Akwai wani mashahurin turare mai suna turaren shambotu. Wannan turare ne wanda ake tasarifi da shi na ɓangaren kuɗi. To insha Allahu za mu yi muku bayani a kansa. Da farko mutum ana so ya samo zakara shekararre ja, sannan sai ya yanka shi sai ya tare jininsa. Idan ka tare wannan jinin zakaran sai ka samo takardu ka yanka su zama kamar samfurin kuɗi. Sai ka samo ƙwaryar da ka tare wannan zakaran sai ka zuba wannan takardun, sannan kuma sai ka zo ka rufe ta, sai ka yi sallah raka'a biyu, za ka iya karanta kowace sura, sannan idan ka idar sai ka yi miftahul amal, istighfari, salatin annabi, hailala. Idan ka gama sai ka zo ka yi wuridin wannan ayar aula laka fa aula summa aula laka fa aula. Shi take za a yi ƙafa 77. Ana so mutum ya yi wannan wuridin kafin gari ya waye, ake so mutum ya haɗa wannan adadin. To insha Allahu yana gamawa ya buɗe wannan abin sai ga sun koma kuɗi. Wannan tasarifi ne wanda muka ba wa mutane da yawa, sun gwada kuma sun gani wurare da dama kuma sun kira mu. Da fatan za a daure a aikata, kuma insha Allahu za mu ci gaba da turo muku irin wannan sirrurruka iri-iri na dafa'i, na jalabi da sauransu. Ku kasance tare da yi mana sharing group na WhatsApp da Facebook da sauransu. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku wannan dafa'i, jalabi da sauran sirrika na mallaka, ku neme mu.